Jama'a, a yayin da yakin Iran yake ƙara tsamari sannan kuma yake ƙara lalacewa, Amerika tana amfani da manyan makamai wajen kai sababbin hare-hare, wanda kuma a cikinsu akwai B-2 Spirit ko kuma Stealth Bomber. Wannan hoton da kuka ga an kafe shi ne wannan jirgin. Ku saurara ku ji cikakken bayani a kan shi. Wato wannan makami shi ake kira da GBU Bunker Buster, wanda wannan makami ne duk duniya wanda ƙasar Amerika ita kaɗai ta mallaki wannan makami, wanda kuma duk duniya wannan makamin da kuke gani wato ainihin Bunker Buster, wannan jirgin na ƙasar Amerika wanda ake kira da V2 Bomber shi kaɗai ne yake iya ɗaukar wato ainihin wannan makami yayin operation ya je ya jefa shi a inda ake buƙatar ya jefa. Wanda shi kuma kanshi wannan jirgin yakan ɗauki wannan makamin ne ƙwaya 2 rak, ba zai iya ɗaukar ƙwaya 4 ba. Wannan makami na Bunker Buster yana da wato adadin nauyi, yana da kimanin pound wato 30,000, wanda yake daidai da kg wato 14,000 1400,000 kg, wanda wannan nauyin wannan wato ainihin makamin guda ɗaya yana daidai da wato kamar ka haɗa buhun siminti kimanin 280 ka dunkule su a waje ɗaya. Yana daidai da nauyin siminti kimanin buhu 280 duk guda ɗaya na wannan makamin, wanda kuma wannan jirgin B2 Bomber shi kaɗai ne zai iya ɗaukar wannan makami. Wato ina so ku fahimta ne, a lokacin da wato ainihin ake wannan yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, ƙasar Amerika ta yi amfani da wannan makami na wato GBU B2 Bomber, ta yi amfani da shi wajen kai waɗannan hare-hare da ta kai wato a ƙasar Iran, wannan yankin wato musamman nan yankin Fardu. To ƙasar Amerika kafin ta tsara ƙasar Iran kafin ta tsara wato ainihin ɓangaren ainihin nuclear side nata, nuclear facilities na ƙasar Amerika, saboda na ƙasar Iran saboda ta san cewa ƙasar Amerika tana da irin wannan makami. Kun sa abin da ƙasar Iran ta yi lokacin da ta tashi wato ainihin gina wannan wajen nata, inda za ta rika wato ainihin adana abubuwan wato da suka danganci nuclear nata, sai da aka je ƙarƙashin dutse. Kafin ma dai mu kai ga wannan, shi wannan makami wato Bunker Buster na ƙasar Amerika, a duk lokacin da aka jefa shi waje wanda yake ƙasa ce wadda babu dutse a wajen, ƙasa ce dai haka kamar yashi, ƙasa dai normal ƙasa kamar irin yadda muke da su a ɓangarori da dama a arewacin Najeriya, ka shiga Nijar ko ina da irin wannan wuraren da babu duwatsu, zai shiga cikin ƙasa kimanin mita kimanin feet da 200 cikin ƙasa, wanda shi kuma irin wannan makamin idan aka jefa shi ya sauka a waje, sai ya shiga ya kai inda ake bukata, ya kai feet 200 din nan da ake bukata sannan ya tarwatse. Idan kuma ya kasance waje wato waje ne wanda yake mai tauri solid haka, waje wanda yake da tauri kwarai da gaske, to iya kamar wajen da duwatsu haka da sauransu, iya zurfin da zai shi ne wato ainihin mita 60, iya zurfin mita 60 wannan makamin zai yi. To ita kuma ƙasar Iran da ta fahimci cewa lalle ƙasar Amerika tana da wannan makami, za ta yi amfani da shi domin lalata wato ainihin wannan uranium nata da take wato ainihin ingantawa lokacin da za su gina wato ainihin wajejen nukiliyar su, sai da aka je can wato ainihin ƙasan dutse, kamar idan kuka lura lokacin wajen Fardu din nan, inda ƙasar Amerika suka kai hari da shi irin wannan makamin domin su tarwatsa wajen, inda kuma wajen sun je sun hara babu abin da ya sami wato ainihin abubuwan wato uranium na ƙasar Iran. Ƙasar Iran sai da suka gina can ƙarƙashin ƙasa, bayan an zo wato an samu babban dutse, sai da aka shiga ƙarƙashin dutsen kimanin wato can ƙasan shi aka yi wato kimanin feet 260, wasu ma suna cewa kimanin feet 200 wato zuwa 300, daga 260 zuwa 300 can ƙarƙashin ƙasa, inda kun ga kuma sannan saman ƙasa ai da aka zo ƙarƙashin dutse, ƙasa kuma sai da aka yi feet kimanin feet 300 a ƙarƙashin ƙasa, sannan ne aka je aka yi wato buɗe waje aka zuba wannan wato ainihin abubuwan makaman nukiliya na ƙasar Iran a wannan waje. Inda me wanda yake nuna ma ƙasar Iran fa bayan da za a yi da kai hare-hare da menene wai ya lalata wato ainihin abun nan rich uranium nata da take da a ƙasar ta, babu yanda za a yi, saboda me shi wannan makami
saman dutsen nan da za a jefa shi duka yayi nisa yayi mita 60. Yayi nisa kenan tunda saman dutse kai ba ma zai kai wajen mita 60 ba a saman dutse. To idan ya shiga sannan ana so a huda har ya kai wannan wajen, dole shi wannan wato ainihin jirgin na B2 bomber iya guda biyu yake ɗauko, baka san iya adadin jiragen da wato makamin irin wannan wanda za a ɗauko ba. Inda idan aka zo aka jefa wannan makamin aka jefa shi ramin da ya fada ya tarwatse, dole sai shi wannan guda ɗayan da yake ɗauke da shi sai an ƙara dawowa an seta shi daidai wannan ramin da yake ya fada ciki ya tarwatse, shi ma kaga zai ƙara tunawa ya yi ƙasa kafin ya tarwatse. Haka zalika za a yi ta zuwa ana setawa wato daidai wannan rami inda na ɗaya ya fada na biyu ma ya zo ya fada daidai wannan wajen. Dole sai an yi ta haka kafin nan har a huda iya kai wato adadin wannan nisan inda ake so a cimma abubuwan da ake cimma a ƙarƙashin ƙasa. Ko kun fahimci al'amarin? Wannan makamin na ƙasar Amerika ba ƙaramin tsinannen makami ba ne. Nauyin kimanin buhun siminti 280 ƙwaya ɗaya. Kun san ku ai ba ƙaramin makami ba ne. Sannan kuma shi ne aka yi amfani da shi a Fardu, wato nuclear site na ƙasar wato ainihin Iran. Amma kuma wannan abin bai lalata wannan wato ainihin nuclear facilities na ƙasar Iran ba abin da ya same su. Ko kun fahimci al'amarin? Wato ƙasar Iran kafin ta tsara wannan abin ta san cewa Amerika tana da wannan, sai da ta yi tanadin inda wato ainihin ta je ta shiga ƙarƙashin ƙasa. A ƙarƙashin ƙasan ma saman ba wai haka fili ba ne, dutse ne. Sannan ne aka shiga aka je aka yi wato ainihin tsara abubuwan da suka danganci nukiliya na ƙasar Iran. Inda maganar gaskiya shi yasa ƙasar Amerika suke wato ainihin shirye-shiryen yin ground invasion a shiga ƙasar Iran domin a wato ainihin kwaso waɗannan uranium ɗin. Domin in dai da maganar yaƙi ne a ji a sako bom nan a sako bom nan kaza ba yanda za a yi wato a samu wannan uranium ɗin na ƙasar Iran. Saboda ƙasar Iran sun shirya shi tun kafin wannan lokaci, dan sun san abin da zai iya zuwa ne. Inda dai za mu zuba ido mu gani, amma dai maganar gaskiya in dai hare-hare ne fa bayan da za a samu wannan wato ainihin uranium na ƙasar Iran, babu shi. Domin ka yi lissafin abin ka gani yanayin zurfin ƙasan da yake, sannan irin waɗannan makaman an yi amfani da su an yi amma a banza ba abin da ya canza. Wato ka gane, kai lissafin abin. Sannan wannan makamin na wato ainihin GBU wannan duk guda ɗaya adadin kuɗin shi yana farawa ne daga $2.5 miliyan zuwa $5 miliyan. Daga $2.5 miliyan zuwa $5 miliyan duk guda ɗaya. Idan aka jefa adadin kuɗin da ake wato ainihin ƙonawa kenan. Amma kuma an ƙona abin duk a banza. Ka gane, kai lissafin abin ka gani. Allah ya sa mu dace.